Bahalaka. Fatima ce sutura, Umma Kowa Yarikeki Babushi Bahalaka. Almahaimin sarkin da ya yi yau yayi jiya, ya majiro ko rabu kai fa baka gajiya. Ga ƙarin fikira zan yi yabon mai kunya na faɗi mazara. Kai salatul fati gurin mijin Sumaira, alihi da sahabbar rasulu mai kyan sura. Zada shakti jani da jiyali na rera, barhamu mai faira. Fatima ce sutura, Umma Kowa Yarikeki Babushi Bahalaka. Ya shiru Rabi'u Usmai ina kaunarka, da bas hotoro ina rawa da bazarka. Mai gida du lamarin da zan da sa hannun gajinin zufa mazara. Al'asan komai zan bida da kai zan fara, ya imamu sai ni da kai nake ta gadara. Ku rike hannuna zuwa ga faɗi mazara, ni ma ku yi mun sutura. Fatima ce sutura, Umma Kowa Yarikeki Babushi Bahalaka. Ku sani kan tafiya da waiwaye a kasanta, Zainaba ita sai dan halaka yake kaunar ta. Zani kanwar sai ma sha zaman kiki huta, ni ma na taimaki shira. Sallama gun mafakar dukan halittun Allah, sallama gun rahamar dukan halittun Allah, sallama gun tsokar jikin ma'aikin Allah, nake bai shan wala. Assalatu wassalamu alaiki ya mafaka ta fakewa, Fatima yar kyawawa, da sanki ake kusantuwa, mai sanki baya damuwa, ke kadai ce nan garkuwa. Ummu Shirafa ki ta kusantowa, a gare mu binti Nabil Murtada alayhi salatu wassalam. Fatima ce sutura, Umma Kowa Yarikeki Babushi Bahalaka. Fatima ce sutura tana da shi zai huta, tafiya ta tafi yan maza ku tashi mu rubuta. Bara mu bar yin nau'u ku zo mu ringa yawanta, ma mu daddaga tuta. Hadisi daga sayyada Aisha dangi, wata rana ta ce Rasulu na gunyaki, sai ga Fatima ta shigo cikinta da miki jini akan goshinta. Fatima ce sutura, Umma Kowa Yarikeki Babushi Bahalaka. Sayyada Aisha sai ta zo da sauri gunta, sai ta ce shalelan shugaban annabta, wa ya ji miki ciwo gefakin bambanta, yar gidan annabta. Bara ku ji amsa gurin batula umma, cewa ta yi shugaba saibul umma. Ki aka sara a goshi mai alfarma, ga taban gun umma. Fatima ce sutura, Umma Kowa Yarikeki Babushi Bahalaka. Bayan an gama yaƙi shugaba ya dawo, sai ga Aisha ta taho ta masa oyoyo, ta kalli jikinsa sai ta gan shi da ciwo, sai ta ce haka na gani har a goshin umma. Ba a kaunar shugaba in ba Fatimatu, in ka tauye darajar ta kayuwa Ahmadu. Sutura ga halitta da sanki ni za na mutu, jika gurin Aminatu. Fatima ce sutura, Umma Kowa Yarikeki Babushi Bahalaka. Uhibbiki bil qalbi Fatima kairiya,
da san ahalinki sharubu ya mun tarbiya ya sharifa ki rike ni ki karan kunya ni ma ki karan sutura na faɗu mace arziki na kowanne ƙarni ambatanki da daɗi ummul hasan da husaini a arzikin ki karima mata suke ɗaura zani maza muke sa rawani Fatima ce sutura, Umma Kowa Yarikeki Babushi Bahalaka. a nan ne zan dakata badan naso ba sai dai babu sani garin ki kara muhibba aliyu ne sarkin zunubi ina dadda tuba ya Allah na tuba Fatima ce sutura Umma Kowa Yarikeki Babushi Bahalaka.